akwai abubuwan da ya kamata mu rinka lura da su kahin mu aurar da 'ya'yanmu mata, musamman ke uwa kahin ki aurar da ɗiyarki da wata 8 wata 9 kya binciki wasu abubuwa dangane da wannan yari. Na farko ki binciki matsalolinta na rayuwa, ki bincika ba ta da cuta ta aljani, wannan ɗiyar taki ba ta da cuta ta kambun baka, wannan yarinyar ba ta da cuta ta hasada. Wata 7 wata 8 kafin a aurar da yarinya, in akwai sai a yi ƙoƙari a nemi magani kafin a aurar da ita, saboda ka a aurar da ita a fara ta rinkita zuwa wajen malumai wajen ruqya. In an bincika ba ta da waɗannan cuta, ko ba kuma ɓangaren gyara mata jikinta, ɓangaren ba ta tarbiyya, ɓangaren iya magana, yadda za ki yin magana da mijinki, yadda za ki iya yin magana da iyayen mijinki, yadda za ki yin magana da abokanan mijinki, a koya musu yadda za su iya yin kwalliya, yaya mace za ki yin kwalliya a gidanki, sannan yaya a yi a koya miki iya yin abinci. Kaso 80 cikin 100 na zamantakewar aure waɗannan abubuwa guda uku suna da matuƙar amfani ga mata ku koya ma 'ya'yanku kafin ku aurar da su. Iyan magana, yadda mace za ta yin magana da mijinta, iyar kwalliya, abu na gaba shine yadda za ta iya yin abinci, iya abinci. Saboda galibi yara matasa waɗanda ake aurar da su zuwa makaranta zuwa lakwal ya shagaltar da su, sai ka iske lokacin auren su yayi sai ka ga an aurar da su waɗannan abubuwan duk ba su iya su ba. Yarinya ba ta iya magana ba, yadda take magana da abokanta lakwal haka za ta magana da kai mijinta. Ba ta iya abinci ba, ta saba zuwa kullum makaranta kullum lakwal, tadda ba ta iya abinci ba, zama da ita yana da wahala. Shi yasa kake ta ganin ai yanzu maza, ka zo wajen masu da abinci kai ta ganin mazajenmu da suke zuwa wajen layi wajen masu da abinci. Wani bi galibi larura ce wasu ke sa suna ta yasayin cin abincin nan, saboda matansu wasu ba su iya ba. Rashin kulawa da 'ya'yanmu mata ba a nuna musu yadda zamantakewa take aure da yadda ya kamata su kula da mazajensu. Yanzu za ka iske mace za ta yi wurin mai sai da kayan miya ko mai sai da 'yan kunnai, tana yi mishi kirkisa, tana mishi maganganu saboda wai shi rangwamta mata dala 20 ko dala 100. Mijinta da ya ba da waɗannan kuɗin ba za ta yi mishi waɗannan maganganun ba, shi da ya ba da kuɗin, amma saboda wai ragowar dala 20 za ta lankwashe ma mai sai da kayan miya, za ta lankwashe ma saboda wai shi rangwamta mata dala 20. Kaga akwai jahilci ko? Ba a karantar da su ba. Mu rinka uwaye musamman mata rinka karantar da 'ya'yanku irin waɗannan abubuwa, shi ke sa zaman su shi yi daɗi. Ka zamna miji ko ina ya tayi ba zai cin abinci ba in ba ya zo gida ba. Sai ka ga mazajen mu kullum cikin cutoci ake, saboda abincin nan wallahi da muke ci na masu sai da abinci ba mu san yadda suke hada shi ba. Baka san yadda suke hada abincin nan ba, wallahi in ka ga yadda ake hada shi ba za ka san shi ba. Mafi yawancin su dai, na taba zuwa wajen wani mai sai da kayan miya in ta in siyo tumati, da na zo na yi cinikin wani kwano na tumati, sai ni ga wata tumati zube a wurin shi bangaren gehe, kuda na ta binta da sauran duk wani kazanta nan da kake gani tana saman wannan tumatin. Sai nake ce mishi wannan abin ai ya kamata ka zubda shi, ka sa yaro shi kwashi a tai a sa shi cikin shara, saboda wurin da kake sana'a a samu wannan bola. Sai ce ai malam wannan tumatin da kake gani masu sai da abinci, ban ce masu sai da abinci duka ba, amma mafi yawanci ya ce min suke sayanta. A gabana wata mace ta zo ta sai tumatin nan, tana tashi daga nan ga wani mai mashin can mai nuku kurum aka zo ba ta aka maida ta, aka nike ta aka maida ta ruwa cikin su, za ta taya da ita gida. Abincin da kuke ci kuka kunan